أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bahaushe ya ce wai ana bikin duniya akan na kiyama. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana tsoratar da mu akan tsananin sanin duniya da kuma jahiltar lahira. Dukkan rayuwa da ake so a ci riba a cikinta shine mu shagaltu da lahira kuma mu san duniya. Amma in aka fifita duniya, aka san duniya, aka goge a duniya, amma a lahira ba a san komai ba, fala saddaka wala salla, to rayuwa ta zama lalatacciyar rayuwa kuma an shiga uku. Allah ya kare mu daga shiga uku. A hadithi as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna Allah ta'ala yubghidu kulla alimin bid dunya wa jahilin bil akhirah. Wannan hadithi iya cikin sahihul jami, hadithi na 1879. Ya ce Allah ta'ala yana fushi, Allah yana ƙi ga dukkan mutumin da ya zama sananne ne a duniya, ya san duniya, ya san yadda ake sarrafa duniya, ya san yadda ake neman duniya, gogaggen duniya, amma a lahira bai san komai ba, bai iya sallah ba, bai iya azumi ba, bai iya karatun ƙur'ani ba, bai iya zikirori da ambaton Allah na yin ibadu ba. Annabi ya ce Allah yana fushi da shi. Shi yasa Allah ya mana tambaya ta inkari da cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun, shin waɗanda suka sani zai yi a ce daidai suke da wanda ba su sani ba? Ai ko a duniya wanda ke da ilimi ba ɗaya ke da jahili ba. Wannan aya na cikin suratul zumar aya ta 9, karshen aya ta 9. Sannan fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam mana darajar ilimi da masu ma'abota ilimi da cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. A wannan cikin suratu ali imran aya ta 18 Allah ya ɗaukaka darajar ilimi da masu ilimi da cewa Allah shaida ne, mala'iku shaida ne, masu ilimi shaida ne akan Allah shi kadai ne wahdahu la sharika la. Jama'a, muhimmin sako shine yadda muke damuwa da sanin duniya, mu ware lokaci da mu da 'ya'yanmu da iyalanmu mu tabbatar muna damuwa da sanin lahira. Duniya ba ta da tabbas, ƙararriya ce, yau ne ko an jima ko gobe. Lahira ke da tabbas, kuma akan lahira wanda ya rabauta a lahira shi ya ci riba, amma rabautuwar duniya ba rabautawa ba ne, sai da in rabautuwar duniyan ya sa an rabauta a lahira. Allah ya sa mu ci ribar duniya da lahira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wallahu ta'ala a'lam.